jarumi. Wani sabon namba ne. Bari daga mu ce. Hadda ita ce. Ita ce. Wato ni ce za ka rena wa hankali in kira ka da namba na kai ka daga da na kira ka da sabuwar namba ka daga? To wallahi rayuwarka na cikin haɗari kuma yau in nayi niyya za ka zo san bisa. Na rantse miki da Allah ba haka bane. Wallahi tallahi dawowa na gida kenan dan sa wayan a caji babu caji. Dallahi mun shiru. To me yasa da na kira ka da namba na baka daga ba? Wallahi ba haka bane. Allah idan ban aure ka ba zan iya mutuwa. Kuma wallahi idan na mutu saboda soyayya kaf dangin ku sai abun ya shafe su. Dan Allah dan Annabi in tambaye ki mana dan Allah. Ina jin ka. Ni kan dan Allah dan Annabi me ne kika gani a jikina ne? Da yasa kika manne min. Mata ga alamar star ba. Abubuwa da yawa mana. Tauraro. Ni dai na sani a cikin kyawawa wallahi ni mummuna ne. Sannan kuma na sani a cikin masu kuɗi ma ni matalauci ne. Kuma na sani a cikin masu farin jini daɗi da ƙari ma baƙin jini ne da ni kaman jan jaki. Amma dan Allah dan Annabi. My sweet baby, ka daina faɗa wa kanka haka. Wallahi tallahi ka haɗu. Na rantse da Allah ka yi mugun haɗuwa ka ganka kuwa. Na rantse miki da Allah baki ganni a zahiri bane wallahi tallahi jina ya fi gani na. Dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Allah fara gaske nake ma my sweet baby ka haɗu. Ni wallahi kaf cikin maza ban taɓa ganin wanda ya min ba sai kai. Shi yasa kawai na ce aure da kai ba fashi. Kuma wallahi ka sani a cikin biyu ne. Ko ka kawo kanka Sambisa ko kuma a kawo ka. Gwara ma ka kawo kanka. Don kuwa idan ka bari aka kawo ka jikinka zai kaya ma. Ni wallahi baki san ma me ba. Na rantse miki da Allah cututtuka ne da ni akalla sun kai 19. Wallahi ina da ciwon hanta, ina da ciwon koda, ina da ciwon mahangulba, ina da ciwon haba. Wallahi tallahi ina da farfadiya, ina da kansa, ina da asuma. Na rantse miki da Allah ma kwanan nan aka mun gwajin las ina da ciwon AIDS. Wallahi tallahi. My sweet baby ka kwantar da hankalinka cuta ai ba mutuwa bane. Ni zan yi rayuwa da kai haka. Da ki zauna da ni a haka? Eh mana, me zai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah. Kawai ka zo ka Sambisa, kaga akwai likitan babanmu sai mu dinga zuwa duk sati yana duba. Kawai ka kinsa kayan ka zan turo a zuwa dauke. A'a, kwara anan. Akwai Dr. Bala ina kan zuwa gunshi duk sati ma yake duba ni kawai ki bannin karisa a gunshi ko ba ka bane. Na fahimci take-taken ka ba son tafiyan nan kake ba. To wallahi tallahi sai ka zo ko kana so ko ba ka so. To dala kar ku sha'afa. Wannan shiri za mu ci gaba da kawo muku shi amma ba sai kun danna subscribing, kun yi liking, so samu ma ku yi share domin wasu su gani. Amma ban ka danna subscribing so ɗaya ya isa ba kar ka saki. Yawa sai ka rana musu an cire ne dala kar kai na biyu. Yau kenan. Wannan shiri mun yi shi ne domin nishadi da kuma faɗakantarwa ga wanda suke hada lambobi domin kiraye-kiraye. Mun gode ku yi mana subscribing a wannan channel.